wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya kunna karatun alkur'ani a wayansa, shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki alkur'ani yana karanta shi daga masoyinka mai ƙaunarka Lukman Abdullahi, kasuwan mata, Gombe? Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin al-azkar a shafi na 90 yayi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta Qur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu aran ma ya haddace Qur'ani, amma yakan bude yana karanta mana. Me hikimar wannan? Saboda kallon mushaf, ganin sa wata ibada ce bayan ladan ibadan tilawa din. Shi an-nazar ila al-mushaf ibada, kallon mushaf kana kallon sa kana karanta ibada ne. Shi yasa koda ka haddace zaka iya bude mushaf kana karanta don ka samu wannan ladan ibada din. Magana akan cewa kallon mushaf, na'am, baya ga wannan ma ga hadisi da ke cikin sahihul jami' da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu ay yuhibba Allah wa rasulahu falyaqra min al-mushaf. Wannan hadisi iya cikin sahihul jami' hadisi na 6289. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace duk wanda yake faranta masa rai ya zama yana son Allah da manzonsa, to ya lazimci yawan kallon ƙur'ani, yana karatu, yawan kallonsa, bi ma'ana idansa ya saba gani. Shi yasa wani lokaci ko da ka haddacin sai ka buɗe ka karanta, wani lokaci ka yi tilawar da kanka, wani lokaci ka buɗe ka karanta, saboda ladan tilawa daban amma ladan kallonsa shi kuma daban. Kaga hadisin sai ya ce ya karanta a mushaf. In dai wai kana so yana faranta maka rai, mutum ya so Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa su yi me? Su so shi. Ay yuhibballaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. In dai kana so ka so Allah da manzonsa kuma Allah da manzonsa su so ka, to ka rika lazimtan kallon Qur'ani. So kallon ibada ne. Kula ga wannan yana da kyau mu rika kallo muna karanta. To sai tambayar tasa cewa idan ina karanta kaman a waya haka na bude, shin zan samu ladan ina kallon mushaf na ibada? Akwai fatawa da Amin na Darul Ifta al-Misriya ya bayar, Sheikh Muhammad Abdulsami' shine Amin na Darul Ifta, fatawar su ta shekara 1441. A ciki yana cewa babu kokonto idan aka rubuta Qur'ani aka mai da shi soft copy aka saka a cikin waya, kamar yanzu wannan dan Madina da ke karewa da ayoyi, ai akwai shi da zaka samu a waya komai yadda yake a rubuce a nan haka zaka gan shi. Sai ce do haka an-nadhir fi safha kan nadhir fil hatif din, kallonsa a takarda ɗaya ne da kallonsa a kan screen. Me dalili? Saboda ai haruffan kake karanta ba paper ce hadafi ba. In paper ce ai zamanin sahabbai ba paper da irin wannan ba. Da aka ce an-nazar fil mushaf da ake magana aka faɗi hadisin, ai lokacin Qur'anin ba ma a takarda bane, a jikin dutse ne ko jikin ice ko jikin fata. Amma me aka kira da mushaf sune waɗannan haruffa da idan ka yake gani, wanda su kake bi ɗaya bayan ɗaya, kake hada bakin kake karantawa tare da ka haddace shi din. So kula ga wannan sai ya ce ai ba takarda ce ake itibari ba, haruffan da idon naka yake kallo kake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ka gane na kammala a ɗaya ga ta gaba na shiga kaza, zan shiga shafi kaza misali. To wannan shi ake kira da asalin mai abin da ake so ka kalla ka karanta, ba sai ya zama ala safha ba. Kula ga wannan magana mafi inganci yake cewa al-ajru fil qira'a fil waraqa kal ajr fil qira'a ala shasha. Ladan da ake samu an karanta takarda ana iya samun san an kalle shi a jikin screen. Wani kuma sai ya ce to shi Qur'anin idan yana cikin waya to wayan ta zama Qur'ani, a'a ba ta zama ba. Saboda kana rufe screen din ai duka wannan digital numbers ne, zeros and ones ne, kana rufe ai kuma zai koma wata duniya ce ta daban, har sai lokacin da ka ƙara buɗewa kuma yi ƙoƙarin generating sai ya nuna maka latest din. Amma ba haka ba za ka ga ai sai ya yi ta downloading.
so da haka wannan ƙur'anin da kake gani a screen, in ka rufe screen ɗin wayanka ka sa aljihu babu shi a lokacin, har sai a lokacin da aka buɗe yake dawowa. So kula ga wannan kuma ba a itibarin waya ɗin a matsayin me, a matsayin ƙur'ani. Saboda me? Saboda ai ƙur'anin a ciki ba hakan yake a rubuce ba, har sai a lokacin da aka buɗe za a karanta tukunne yake iya downloading abin da ake bukata. Kula ga wannan kuma ba za a ɗauki hukuncin su ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'lam.